kan kusa ne abin da annabi bai yi bai ci ai ba sai to Allah ne ya bude zuciyar mu ya sa mana wannan shawara kai mai bude zuciyar kai sa maka sai tashi sai dawo zai tafi sai a ce kirawo shi sai ya kace yace to ni ma dai Allah ya bude zuciyata ya sa mini wannan shawara a yi haka din sai aka yi ta gayyato duk wanda yake da wani abu a rubuce na Qur'ani ya kawo fadan Abubakar aka yi ta tarawa ana rubutawa ana rubuta har aka gama rubuta abin da ake da shi na Qur'ani sai can aka tuna ba rubuta akwai wasu ayoyi ba a same su an rubuta an sa su ba rijalun sadaku ma ahadullah kamin min mu'min rijalun sadaku ma ahadullah ne min man gadina fa huwa min man tazira badalu tabdila aka samu wanda ya haddace wannan aya kuma aka samu shaidu wanda suka tabbata ayan alqur'ani ne an tawaji annabi ya karanta sai aka sa wannan aya cikin suratul ahzabi har aka hada gaba daya kowa ya tuna wani abu sai ya kawo shaida ka kawo shaida mutum biyu annabi ya taɓa karantawa an ji to sai aka karba a sa sai aka gama bayan an gama sai aka nemo ka ce ko wasu ayoyi guda biyu wanda ya haddace shi yana wuri kaza aka nemo shi ya zo ya karanta daga ja kuma rasulun nan fusu kuma zuwa ƙarshe sai kawo shaida cewa ka taɓa jin wanda suka taɓa jin annabi ya karanta mutum biyu aka nemi shaida aka rasa kamar za a yi asarar daga jakun kenan daga ƙur'ani sai huzaifa ya ce to ni dai annabi ya taba ajiye ni matsayin shaida biyu in kun yarda da wannan ku ɗauki wannan ayoyi ku sa a ƙur'ani ya ka ce to nemo shaidan annabi ya kafa ka shaidan mutum biyu din sai aka ce annabi sallallahu alaihi ya sai doki a kasuwa sai ce mai dokin ka biyo ne ka karbi kuɗi a gida yana tafiya annabi yana gaba yana tafiya tsakanin su yi nisa ana taya doki sai aka zambada a doki kudi fiye da yadda annabi ya saya sai mai doki ya je malami in fa ba za ka sai dokin na ba zan sai da doki na annabi ce a dokin ka ko dai doki na ba na riga na saya ba na ce ka biyo ni karbi kudi ce a ka dai ce ka bi ka gida ka sai doki ce a na sai doki na gama na ce ka biyo to abba kun ci abu duk da shaida ba to na shaida an sai doki to wanda bai duba ko ina bai gaba sai Huzaifa tun Yamani ya ce to sai Huzaifa ce gani ina nan aka saya an sai doki an ce ka je gida ka karbi kuɗi ni na nan to guda ɗaya ne to alqur'ani kuwa wasu shahidu shahidai ne min rijalikum an ce duk abin da za a ba da shaida sai an samu mazaje adilai guda biyu ka nemi wani na biyu wanda za haɗa da wannan ba samu wani wace to ka je na tsaye da kai matsayin shaida biyu sannan aka samu damar sa waɗannan ayoyi a ƙur'ani sai na umaru ya ce wallahi wannan ayoyi da sun zama aya uku da na mai da su sura mai zaman kanta amma duk ƙur'ani ba sura mai aya biyu dama ayoyi masu sura masu ayoyi uku guda uku ne da wal asri da inna adena da zajiya na sullahi shi gina aka tabbatar da wannan yana nuna karfin da Allah ya bai wa sahabbai tsakaninsu da shi banda haka wani ne zai tsaya tasarrufi da littafin Allah cewa inda da sun kai ayoyi da na mai da su sura mai zaman kanta wannan ya nuna karfin sahabbai tsakaninsu da Allah shi gina aka hada Qur'ani da aka hada Qur'ani sai aka ajiye shi hannun shi amirul mu'minin sai na Umar bayan ya shahada ya rasu aka bai da shi hannun ummul mu'minin Hafsa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minin a cikin matan manzo Allah ita kare ce ta iya rubutu da karatu Aisha har yawan karatun da annabi ce a dauki rabin addini ma wajenta amma ba maki ba ta iya rubutu ba sai Hafsa yana hannun Hafsa har zamanin sai na Usman to sai aka yi ta jayayya wanda ce ni karatu na ya fi naka wanda ma ce ni ma karatu na ya fi naka haka wajen annabi na karbi karatu da tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam an ta jayayya a kan suratul furqani wanda ya ce ni ba haka annabi ya karanta da ni ba
wannan wace ni ma ba haka annabi ya karanta da ni ba kai jaya ka zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka je ɗayan karanta surar muji ya karanta ci haka za unzila haka Allah ya sauka da ita shi ma na biyu kai makaranta ya karanta ci haka za unzila haka Allah ya saukar da ita to haka da jayayya ta yi yawa sai aka yi sai na Usmanu sai ka taimaki mutane ka raba su da wannan jayayya sai yasa aka rubuta Qur'anai kamar guda 20 aka raba wa manyan biranen duniya na musulunci na wannan lokaci to kaji da babu Qur'anin a hannu aka samu guda ɗaya a duk duniya hannun sai na fakar hannun Hafsa gashi yanzu ya dawo yin sayasuwan ya sa an rubuta wajen kwafi 20 an aika wa duniya to daga nan Qur'ani ya ci gaba fa har lokacin da ɗaɓi ya fito aka ce Qur'ani ya fi ƙarfin a ɗan ba'ani ƙarfin batura sa Qur'ani wane ƙarfin batura sa Qur'ani kuma ya ka koma kan abin da farko ke cewa huwa khairun sai a ɗabba Qur'ani da ƙarfin bature da hana a ɗabba aji mai ne ya yi ne ɗabba aji haka alkurani kullum gaba yake ci wasu yin alkurani sai dai su mutu da haushi alkurani gaba zai ta ci har su mutu har su kare barka ne wasu na hannu nazzalna zikira inna lahu da hafizun kowa ya jayayya da alkurani ya jayayya da Allah ko ba a taɓa yin jayayya da shi an samu nasara ba alhamdulillah mun gode wa Allah ba ka gaya musu ba za su iya ba alkurani ya fi karfin su ya fi karfin kowane halitta alhamdulillah kuma abin mamaki har igo da ake yi wa alkurani ƴaƴan ba a ɗan ba ɗan mai ɗa ta ya da shi mai ruwa da wannan duka za lokacin da aka yi wannan rubuce-rubuce babu su alkurani zalla yake ba digo ko guda daya ciki sai daga baya da aka so samun an kawo fatiha wani gari ana karanta ba ya'ya sai aka zo iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu to dake ba ya'ya iyaka din nan sai aka karanta da ataka na abudu sai aka karanta da bi abdin ataka bi abdin wa ataka bi sab'in in ka rubuta shi ba yaya ba wasa shi nasta'in ne to kace kai sai wani yaron da ya san fatiha ce ba haka bane ba haka ke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne barakallahu fi kai wannan daga nan haka su lalle dole yayi wa alqur'anin wadansu abubuwa wanda za ka bambanta nun mai da ba da ta da ya shin mai ruwa da sin da zera da ra da zadi da tsamar hannu to aka bambanta daga baya ana tafiya har lokacin zamanin da ake ta jaya tsakanin abdullahi bin zubair da wani umayyata kuma aka sa malamai lokacin ma hijira ta kai wajen shekara 70 da wani abu aka sa malamai aka ba su wata 4 zo ku shirya mana alkur'anin nan sai aka kasa shi kashi 30 kowane kashi ana kiransa juzu'i kowane juzu'i aka raba shi kashi 2 kowane kashi ɗaya ana kiransa hizbi sai zama juzu'i 30 hizbi 60 sai aka sa nisu aka sa rubu aka sa sumuni aka sa ayoyi an yi aya 4 na biyar sai a mai da sai a rubuta biyar ɗin na turanci 5 ina ake kiransa kumsa mai jan doro ko haka dai da an zo 10 sai a sa o ina kuri ko duk dai malamai ne suka yi daga baya bayan hijira ta kai shekara fiye da 70 za ka shi bayanin gaba-gaba yake shi gaba-gaba makiyansa sai dai su mutu da haushi kullum gaba-gaba yake alhamdulillah amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu fiyayyen mutum a cikin jama'an musulmi gaba daya tunda jama'an musulmi fiyayyu a cikin dukkan jama'a to su kuma jama'a musulmi fiyayyu a cikin su
su ne wanda ya koyi alkur'ani yake koyarwa. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Assalamu alaikum. A gaya musu ba za su iya ba za su mutu su halaka a banza sai lahira su ta kone ba a banza saboda kafirci da suke taimakawa da musulunci da suke rushewa. Allah zai halakar da su kuma Qur'ani zai ci gaba insha Allah. Ya ishe ku dai mamaki duk garin duniya su garin kafirai ake karanta Qur'ani rediyon su. Ana karanta Qur'ani rediyon Faransa, ana karanta Qur'ani rediyon Ingila, ana karanta Qur'ani kowane rediyo kowane arna dole su. Alhamdulillah mun gode. Amin.